Yau fa na biyo ma ne wallahi ba uwar kuɗi wallahi kuma school din nan lecture 8 ce da mu ya za yi. A ba matsala akwai can diga a jiki. Okay to shikenan no problem zo mu zo. Kai yadda guda ɗaya. Zo mu ce kawai. Kaga amma fa mun je iya na mashin zaka min wannan ko haka cafeteria zan shiga 1000 wasa ce. To ni gaskiya ni na yi na. Kai ka ga wani mahaukaci bro. Kuma na sayan ta zama. Ya wannan ID card ɗina ne. ID card ɗina ne. Wannan din? To me sunanka? Sunana Central Bank of Nigeria. Mutum bi na gani. To ai ni da gani na ne. Kuna kama ku anya? Muna kama ma. Ya kudin nan na wannan wallahi ka ga. Allah. Sabi nake wallahi. Ka ce mun ID card ne.